الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعينه ونستهديه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe yau muna uku ga watan Zulhijja shekara ta 1445 wanda yayi daidai da ta ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda za mu karanta a cikin wannan littafi Allah ta'ala idatar da harcen mu akan daidai abin da yake kuskure kuma kuna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana kafin mu shiga karatu akwai tambaya kamar yadda muka saba an rubuto tambaya ta ce assalamu alaikum bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da fahimta da imani amin ya Allah tambayar ta ita ce tana kasuwa da wasu sukan ba ta farashi ta kan ƙara 3000 a kai in suka ba ta kayan 30,000 da dusa su sayar 35,000 hakan ya halasta ko bai halasta ba na biyu in ta sayar kuma suna iya ƙara mata 300 ko 200 su ba ta wannan ma ya halasta ta karba ko bai halasta ta karba ba Allah madaukakin sarki ya halasta kasuwanci kuma ya haranta riba ahallallahu albai'a wa harrama riba albai shine kasuwa kasuwa kuma ita ce ta saya da sayarwa in mai sayan kaya yace ya sai da kaya mai saya yace ya saya kasuwa ta kullu in suna wajen basu waƙe ba to mutum zai iya warware kasuwa البيعان في القيار ما لم يتفرقا اذا الله yace me saya da me sayarwa suna da zabi matukar basu rabu ba in suka rabu shikenan amma in suna waje zai iya cewa ya saya zai iya cewa ya fasa me yasa na kawo muku wannan saboda in kuka aika yaro ya sayo muku abu ba a cewa me yar in dai kun aika yaro ya sayo abu ba a cewa me yar sai an yi sharadi da mai saya da mai sayarwa yanzu Allah ya ce almuslimuna ala shurutihim musulmai suna kan sharuɗansu in kun yi sharadi cewa duk abin da kika ƙara na haki ne ta baki kayan 30,000 kika sayar 70,000 wannan riban 40,000 riban ki ne halal malak halal malak na yi hausa ko na ce halal ko halal halal malak halal yanki ce kuma mallakar ki ce saboda kasuwa ne ita kasuwa ribar ta ba a gayyaje ribar ta ba sai dai ana so ka saka ruksa ka saka tausayi a ciki sai Allah ya sanya wa abun albarka saboda ita dukiya ba yawanta ake so ba albarkan ta ake so in kun yi akan sharadi almuslimuna ala shurutihi in kika sayar ko nawa kika ƙara naki ne sai kika je kika sayar ta baki 30,000 kika sayar 40,000 sai kika kawo mata 30 ɗinta sai ta ƙara ɗaukan 100 ko 200 ko 1,000 ta ƙara miki wannan ita ta gada ba amma in ta ce je ki sayar 30,000 ladan sayarwanki in kika zazan baya ki 200 to fa in kika je kika sayar 40,000 wannan 10,000 haramun ne a kanki kuna ganewa ko wannan abin da kika ƙara haramun ne a kanki manzo Allah ya aiki sahabi da dirhami ya sayo masa doki da yake ya sayo dokin
yana hanyar dawowa sai wani ya ganshi sai ya ce dokin nan ya min kyau sai ya ce na sayarwa ne sai ya ce nawa ka saya sai ya ce nawa aka sayarwa ya ce ka biya dirhami biyu ya ce ya saya sai ya karbi dirhami guda biyu sai ya saki komawa kasuwa sai ya saki sai wani doki na dirhami daya sai ya kawo manzon Allah dirhaminsa da kuma dokinsa Allah ya ce ya haka na baka dirhami kuma ka dawo min da shi kuma ka dawo min da doki yace ga abun da ya faru manzo Allah ya ce yayi gaskiya kenan in aka baki talle wannan atamfa ce 20,000 ko masalan 12,200 ko 7,700 in kika sayar kika dawo zan baki 500 a kowace atamfa sai kika je kika sayar maimakon 7,000 kika sayar 10,000 wannan 3,000 haramun ne kici wannan kudi saboda ba kudin ki bane kudi ne na mai kaya amma da sharadi almuslimuna ala shurutihim gashi na baki farashi 7,000 kina kike gara baki sayar kina fita sai kika samu hancin wata ba kun ce kin bugi hancin ta ba sama ta akwai mugunta in suka samu wata suka buga hancin ta ai na samu wata hajiya na bugi hancin ta sai da ka samu hajiya saboda bara a bugi hancin malama ba ko saboda malama ba ta da kosisi to ta bugi hancin ta tace na bugi hancin hajiya abun 7,000 sai ta tsira mata 20,000 ba ta ce mata local ba ta ce mata original ba kawai na sayarwa ne za ki siya zan saya in haka suka yi ciniki kudinta ta ce halas amma in cewa ta yi wannan original ne kuma sai aka samu ba kore bane wannan kudi ta ci haramu amma kawai ki saya in ya miki ki saya a yanda yake ni na kasa gadewa kore tun ne ko local ne ni dai haka ne ni ma dokowa ne haka in ya miki ki saya amma duk kasuwa da aka bayyana aibi a cikin ta manzo Allah ya ce ya sanya wa albarka da mai saya da mai sayarwa da kika zo sayarwa kika ce wannan local ne amma kudin ta kaza ne to wacce ta saya ta san lokal ta saya to Allah zai sanya mata albarka ke ma da kika sayar Allah zai sanya miki albarka ita za ta amfana da shi sannan ke kuma da kika sayar za ki amfana da dukiyar da kika sayar domin Allah ne yake saka amfana da abu kuma Allah ne yake ga dama ba za ka amfana da shi ba to don haka in za ki kasuwa ya kamata ki san ki karanta shari'a ta kasuwanci malam me akbari yace baya halasta ga mutum ya aikata wata abu me hatta ya alama hukmun Allah fi har sai ya san hukuncin Allah a cikin shi ba za ka yi kasuwa ba sai ka san sharadin kasuwa sai ka karanta shari'a akan kasuwa Allah ya sa mu wani lafiya in kuka yi da sharadin ta baki farashi ne duk abin da ki kara yayi in kuma kika zo kika ƙara ta zo ta ƙara miki wannan riban kafa ne amma ta ce ki sayar kaza zan baki talle 5,500 sai kika sayar 7,700 to 2,200 ba na ki bane hajiya za ta baki talle eh zan kaɓi talle nawa kika bani farashi a'a nawa za ki sayar min a'a ni ba zan yi wannan talle ba kawai ki bani farashi to na baki farashi 5,500 to shikenan kina fita sai kika sayar 10,000 sai ki dawo hajiya kasuwa ta yi kyau nawa nawa kika sayar a ke ga 5,500 din ki shikenan kar ki ga mata nawa nawa kika sayar ya halatta ki boye mata saboda ba ta baki talle akan farashi ne ba ta baki talle akan ki sayar mata bane yanda ta baki sayarwa in ta baki yanda ta baki farashi kika ƙara duk abin da ki ƙara ba naki bane naki ne wacce zo ki min talle atumfa ko wata atamfa ki je ki sayar da ita duk yanda ta kama amma duk wanda kika sayar kina da 1,000 sai da ce miki kar ya gaza 5,000 sai kika yi duka kika sayar 5,500 to ko wani atamfa ɗaya kina da 1,000 kai shikenan amma wannan kin sayar 8,000 wannan 9,000 wannan 5,000 wannan 5,500 wannan 6,000 to in kika dawo lissafi za a yi duk abin da kika daura za ki daura ba naki bane na hajiya ne da aka gama lissafi sai a ce a tantan guda 10 ne to ke 10,000 ne naki wannan shine shari'a duk abin da za ku yi ku yi sharadi
kuma ku yi shi a rubuce. Kin je kin sayar ta baki 2500, kin zo kin sayar 2800, Hajiya ta ce a ni ba haka nace ba, baki ji bane. Ki ce wallahi, ta ce wallahi, a cikin gugun akwai makareciya. Ta ce ki ga irin wayo ne da nace mata 2500, ta ga ta ce 2800, ta ce min 2500 nawa, waye mai kuɗi? Ai sharadi akai ai. Manzo Allah ya ce al muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan shuruda ne da kan ka'ida. Tunda kuma akai sai a tsaya kan abin da akai. Kuma mutum baya sai da kayan da ba nashi ba, haramun ne mutum ya sai da kayan da ba nashi ba. Baki da kaya wacce tana da shi ki talle, ki karbo ki sayar, a ce an fasa ki meta ce ba za ta karba ba, amma ba kayan ki bane. Duk wanda zai sai da kaya sai ya mallake shi, sai ya zama yana da iko akan kaya kafin ya sai da shi. In kuma ba zai yi haka ba, to zai ganto shi kaman jakada ne, kaman jakadiya ce. Ina sai da kaya ki min talle, duk wanda yake so a karba a kai mishi, in ya saya ya kawo kuɗi, in bai saya ba zan dawo da shi. Kin zama me? Kin zama jakadiya. Wannan a shari'a ya yi. Amma ki karbo les ki aika ta bude ta ga bai yi mata ba, tambayar ki ce ai kin bude wallahi kin saya, to wannan ba kasuwa ba. Kasuwa la darar wala dira, babu cuta ba cutarwa. Mutum ba zai sai abin da bai san cikin shi ba, wallahu ta'ala alam. Muna cikin suratul baqara, sura ta biyu cikin jerin surorin alqur'ani mai girma, wacce take da ayoyi 286, wanda za mu tashi kan aya ta 116, wanda a baya mun karanta aya na 115. Fadin Allah madaukakin sarki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa lillahi al-mashriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhu Allah inna Allah wasi'un 'alim. Duk inda mutum ya kalla gabar ne ko yamma ko sama ko kudu ko arewa, matukar yana niyan fuskantar dakin Ka'aba ne bisa ga umarnin Allah madaukakin sarki, to ya aikata daidai, kuma Allah zai bashi lada. In ma mutum ya samu rubani da bai ga da gabar ko yamma ba, yana sallah yana kallon kudu, sai aka ce ba nan bane gabar, to ba yanke sallah zai yi ba, juyawa zai yi ya kalli gabar ya ci gaba da yin sallarsa. Wannan shine abin da yake ka'ida, kuma shine abin da yafi dacewa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon Baitul Maqdis, Baitul Maqdis yana sallah. Bayan ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya samu Yahudawa suna kallon wajen, su ma suna yin sallah. Saboda Yahudu an ba su sallah, Nasara an ba su sallah, dukansu kuma a cikin sallansu akwai ruku'u akwai sujjada, an ba su sallah irin yadda za su yi sallolin su. Da manzon Allah ya same su, sai bai samu nutsuwa ba, saboda suna inda yake kallo za su ji daɗi, za su ce manzon Allah ya zama nasu. Alhali kuma shi manzon Allah an ɗaura shi akan me? Akan taklif, saɓawa. Khalifal majus, akan saɓawa majusawa. Duk abun da majusawa suke manzon Allah baya yi. A matsayin ki ta mumina, musulma mai imani, duk abun da arna suke karya burge ki, karki shawarci, musamman wajen saka suturansu da wajen mu'amalansu. Jiya muka yi ta yin debate da wata yarinya, ba ta wuce shekara 11 ba, wai mamata ta kira ni, wai mamata ta convince, wai ta gamsar da ni cewa abatta ta yi attachment. Saboda inda suke zaune wasu irin kabila ne, ba sai na faɗi kabilan ba, in sallah ta zo suna sa gashi na doki, kuma suna ƙara kitsonsu. Shine wai uwar ta bata ta yi, uwar ta ce ba za ta bata ta yi ba, bari ta kira a tambaya. Ta kira aka tambaya, sai take gaya uwar, wai uwar ta san yadda za ta yi ta gamsar da ni in ce mata halas. Shekara 11 ba, shekara 11, saboda kowa zai yi ita ma abinda ta yi. Kawai in kin ga arna suna sa abu, ki ji kin tsani abun a rayuwarki. Manzon Allah ya ce khalifal majus, ku saba musu. Baitul Maqdis manzon Allah yana kallo, ɗakin Allah ne ko ba ɗakin Allah ba ne? Ɗakin Allah ne, amma bai samu nutsuwa ba, saboda Yahudawa suna kallon wajen suna sallah. Kuma Yahudawa suna cewa a ka gani ai
wannan manamu ne saboda yana kallon inda muke kallo iya sallah shi yasa Allah ya ce walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatu shi ba yahude ba zai taba jin dadi ba sai ya ga kabi hanyar shi duk abin da yake kai suna jin takeici su ga mutun ya sa suit ya sa coat amma wandon shi bai lullube takalmin shi ba sai su ce wannan bai iya gaye ba shi ba gaye yake ba shi shari'a yake shi shari'a yake an zo an hadu maza da mata kowa yana gaisawa da mata shi ya zo ya ce ba zai gaisa ba sai a ce wannan bai waye ba shi ba waye ba yake ba shi shari'a yake menene shari'a abinda in kai Allah zai tambaye ka me yasa kai in baki ba Allah zai tambaye ka me yasa ba kai ba shine shari'a kin ga tana yawo dirara kin ba kina yawo dirara ita ta ci gaba ke kuma kin ci baya tayi attachment ke kin yi attachment ita ta ci gaba ke kuma kin ci baya mala'ikun rahama ba sa zama inda gashin mace yake a waje har sai ta lullube gashin ta nana Khadija radiyallahu anha ta gane mala'ika ne yake zuwa manzon Allah ba shaytani bane saboda manzon Allah ya ce gashi ina kallon sa nana Khadija sai ta fitar da gashin ta waje kana kallon shi sai ya ce bana gani shi sai ta boye gashin ta ina kallon shi sai ya ce ina kallon shi inda ce wallahi mala'ikan Allah ne saboda shi mala'ika duk abin da yake da tsarki yake da daraja yake da cika anan mala'ika yake shi sa duk gidan da aka cika hotuna da karnuka manzo Allah ya ce mala'ika baya shiga al mala'ikatu la tadkhulu bi baitin fihi qalbun wala sura saboda rahama saboda rahama to ya zaki kina sallah gashin ki yana waje ya matsayin sallan ki yake ake ce ai lufa na sa to bakin gashin ki yana waje ya matsayin sallan ki yake shi manzon Allah ya koya mana takhlif duk abin da Yahudawa suke manzon Allah ya ce ku saba in ya sa wando yana takawa to kai wando ga kar ya wuce idon sawunka ma aqbal min al-kabai min al-hizari fi an-nar kar ya wuce in ya sa kaya sun matsa shi kai ka sa kaya a yalwace tayi fitted kefa kibe ki jamfa ba ku da gare ba ko da ki kunce gare da wayo ko to a ce wayo man ayin shi ai kaya a yalwace suna tafiya suna ihu kuna tafiya kuna salati suna masallaci suna kafi wa ma ka salatu mu indal bait illa muka'an wa tazdiya ko kuna cikin masallaci kuna ambaton Allah kuna karanta hadisan manzon Allah khalif al majus usaba musu ta sa jamfar ce sai kuma ki me ki saka lalle ki saka lalle kaga musulma ta sa jamfar ce ta dauki wani gashi ta daura akan gashin idonta wai tana biki wai saki tayi wani gogoro tayi wani kido tayi wani tozo kasiyatun ariyatun ma'ilatun la hawla wala quwwata illa billah me yasa za ku yi koyi da su manzon Allah yana kallon baitul maqdis inda dakin Allah ne kuma Allah ya ce kalla amma da ya zo Madina wata 16 ko 17 Yahudawa suna sallah yana sallah yana kallon wajen ran shi bai kwanta ba saboda Yahudawa suna yi shi baya soye Allah ya ce to ka juya ka kalli ina ka kalli Ka'aba saboda Allah ya san abin da yake zuciyar manzon Allah Allah ya ce juya ka kalli Ka'aba ya juya sai ka kalli Ka'aba saboda duk wanda yake sakon Allah manzon Allah baya hada hanya da shi sun ce Allah uku ne sahabisu salasa sun ce gashi nan sun faɗi kalmomi marasa daɗi ga Allah shi sa manzon Allah baya ƙaunar su baya hada hurɗa da su amma yana mu'amala da su mu'amala ta adamiyya me mu'amala ta adamiyya mu'amala ta dan adam dan adam ne karka cuci arne karka zalunce shi karka ha'ince shi
karka hana shi haƙƙin sa wannan wajibi ne akan musulmi makwabciyarki an riya ce tana da haƙƙi akan ki ki ziyarce ta in ba ta da lafiya lafiyar ta kalo ki ziyarce ta in sallah ta zo yanka nama soya mata ki mata mu'amala kin samu karuwa aika mata kin je ki ce mata na aihu ta zo ta ce miki barka ki mu'amala in kin karbi kayan ta bashi biya ta kudinta kin karbi aron kayan ta mayar mata lokacin da kuka yi alƙawari zaki mayar mata ta da kyawawan ɗabi'ai a musulunci ta gane cewa musulunci musulunci ne amma kin ce arniya kin cuce ta me yasa zaki cuce ta wallahi Allah sai ya kama ki ran tashin kiyama kin ce arniya kin ci bashin ta kin kibiyanta ba ruwan Allah wallahi akan bashin nan ba za ki ji rahama a cikin kabarin ki ba in ji manzon Allah don arniya ne dole ki biya ta bashin ta ke da rahamar Allah sai ran da aka biya wannan bashi manzon Allah ya ga wani sahabi ka je ka biya wa dan uwanka bashin shi yana cikin kabari da rahamar Allah ta kasa samun jikinsa yana zuwa ya biya manzon Allah ya ce ya gamu da rahamar Allah to ki ce bashin arniya ne ba zan biya ba na ci banza kin ci bala'i kin ci bala'i ki je ki cuce ta ki yi zamba ki ce ai ba musu wallahi kin ci bala'i Allah baya yafi haƙƙin wani akan wani tsakanin shi da bawa yana yafewa amma tsakanin bawa da bawa Allah baya yafewa sai an musu hisabi manzo Allah ya ce kai ku gane tinkiya mai ƙaho in ta tunkuri tinkiya marar ƙaho sai an ta da su filin kiyama a ɗauki ƙahon marar ƙaho a ɗauki ƙahon mai ƙaho a sa wa marar ƙaho a ce wa marar ƙahon tunkure ta ta tunkure ta sannan Allah ya ce mai kun turaban ku zama ƙasa sai su zama ƙasa idan dabba Allah zai mata haka ya kike gani kin cuci wacce ba musulma ba Allah zai barki billahi alazim ba za a barki ba kuma Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun inda matsalar take yanzu in aka ce ana min ki bashi an kai ki police station sai yarki ko danki ko surkin ki ce nawa ne a ce 20,000 ya je cire 50,000 ya ce gashi 30,000 na kashe case 20,000 na biya bashi ba haka ake yi ba haka ake yi kaga ni sai je ba 50,000 ya ce 30,000 ya kashe case wato an kulle musu baki go 20,000 kuma an biya bashi sai a ce to case ya mutu a rubuta statement an gama toran tashin kiyama manzon Allah ta'ala ya ce dukiya ba ta amfani ƴaƴa ba su amfani me yake amfani alhasanatu wasayyi'a kyawawan ayyuka da munana su kadai suke amfani sallolinki za a ɗiba a biya arniya kuɗinta sallolinki za a ɗiba a biya ta a ɗauki sallolinki na shekara 20 shekara 40 kike watakila an biya ta tsoron shekara nawa tsoron shekara 20 kin cuccuci mijinki kuɗin jefa ne kin rarrage don ma a ɗiba a mayar mishi ba a yafiya a filin kiyama wallahi ba a yafiya a filin kiyama a duniya ake yafiya a duniya ne za ki ce wani yafe min ya ce na yafe amma wallahi a filin kiyama ba a yafiya ba a yafiya Allah ya ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni kowa a filin kiyama ta kan shi yake nafsi nafsi kowa ta kan shi yake manzo Allah ya ce da zai hangi maman shi yana gudu uwa za ta hangi ɗanta tana gudu miji zai hangi matarsa ya canje hanya mata za ta hangi mijinta ta canje hanya wani abu sai an je filin kiyama sai an je filin kiyama nafsi nafsi kowa ta kan shi yake da ake ce mijinki ya cuce ki za a ce to ɗibo sallolin shi a biya ta kin cuci mijinki a ɗibi sallolinki da azumukanki da sallolinki da katon alƙur'aninki
da kyawawan dabi'unki da haƙurinki da shi za a biya shi. Manzo Allah ya ce atadaruna mal muflis, kun san waye fallashashe? Suka ce wallahu wa rasulu alam, Allah da wannan kowa suka sani. Manzo Allah ya ce fallashashe shine wanda zai zo da sallah da azumi da zakka da kyauta duka yayi Allah ya karba. To in tambaye ku, wanda suka yi azumi jiya, ku iya wanda suka yi azumi jiya, Allah ya karba ko bai karba ba? Ya aka kika san ya karba? To kika ce ya karba, mallai suka ya karba yaqini? A'a, yaqini fa kace ba, yaqini ba shine fa tabbas an karba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sahabin manzon Allah ne, manzon Allah ya ce Umar fil janna, Allah ya bawa Sayyidina Umar aljanna tun yana duniya, amma ya ce da zai Allah zai bayyana masa sujjada na sallolin shi an karbi sujjada daya da yayi farin ciki. An fa ce Umar fil janna, amma yana burin a karɓi sujjadar shi guda ɗaya da Allah ya bayyana masa ya karɓa da ya ji daɗi. Wato ibadan nan fa sai Allah ya ga dama fa yake karɓa ba. Za ki iya yi ki gama ya ce ban karɓa ba. La yus'al amma yas'alu wa hum yus'alun, ba wanda zai tambayi Allah me yasa ban karɓa ba, ko za ki tambaye shi? Amma ke fa wa hum yus'alun, dukkanin halittu za a tambaye su don bai sa baki ba, amma shi ya ga dama ya karɓa, ya ga dama ba zai karɓa ba, kuma ba wanda ya zai tambaye shi don bai sa ba karɓa ba. Mallam Yusuf ba yaqini ake yi ba, zannur raje, zato mafi rinjaye ake Allah ya karɓa. Saboda me? Ka bautawa Allah bainal khawfi war raja, ki ibada tsakanin tsoron azabar Allah da kwaɗayin rahmar Allah. In kika yi azumi sai ki ce me insha Allah Allah ya karɓa, shine me zannur raje, na to mafi rinjaye kenan. Saboda kin yi azumi kin kiyaye kin kiyaye, me kika ce zahaba zama'u wa watalatul uruq wa thabatal ajru, sai kika ce me insha Allah. Mallam Yusuf yaqini da ko zannur raje? To Mallam Yusuf ya janye ya ce zannur raje. Manzo Allah ya koya mana in kika yi azumi zaki ce me zahaba dhama'u wa mutallatul uruq wa thabatal ajru insha Allah. In kika ce wa thabatal ajru kika yi shiru, Allah ya lada ya tabbata, to Allah ba a wasa gadali. Mijinki ce kike ce ba zan yi ba, akwai masu yi ko babu? Ku faɗa mana. Ki bari da ce ba zan barin ba, to Allah ba a wasa haka. Kai ka ce in na yi kaza za ka ban kaza, don haka dole ka bani. Miji ana masa dole ne? To miji ma ba a masa dole ba, ta da wanda ya halicce ki. Ba a cewa dole. Kai ka ce in na yi kaza za ka min kaza, taimaka mana ka mini. In ji ka zo kuma kina ce masa wa aufu bil ahad, ce ga ki ɗaliba ko inda al'ahad kana mas'ula, sai ya shiru sai ya cika miki alƙawari, amma sai ya ji halaye. Allah sa mu wani lafiya, shi Allah ba a masa dole. In kika yi ibada ki yi kwaɗayin Allah ya karɓa, kuma ki yi kwaɗayin rahamarsa, kuma ki ji tsoron azabarsa. Allah sa mu wani lafiya. Duk wanda ibada ya yi kwaɗayi, to mu je muna magana akan karɓa, mu je ya karɓa. To in bai karɓa ba kin yi aikin banza, in kuma ya karɓa kin cuci wata wacce ba musulma ba, haka za a ɗibi azumin ki na yawmu Zulhijja, ayyamu Zulhijja, za a ɗibi azumin ki na kwana tara, sai a bata akan bashin ta da kika yi ko akan cutar ta da kika yi. Za ki ce ai ba musulma ba ne, ba musulma ba ce. Allah adili ne a filin kiyama a koda yaushe, baya bari wani cuci wani sai ya musu hisabi, sai an dauki hakkin kowa an bashi. Shine Allah ya ce yawma tubula sarair, ranan da ake taurin asiri,
la hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah ka rufa mana asiri, wallahi akwai bala'i. Yawma tubla sarair, ran da ake tonan asiri, tonan filili, kin cuci wata wacce ba musulma ba. Haka za a dibi babu wasu kwanaki da suke falala a duniya da Allah ya fi so bawa yayi aiki banda waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Hasali ma Allah rantsuwa yayi da su, wal fajri wa layalil ashr, ma min ayyam, babu wasu ranaku inji Allah. Manzo Allah ya ce babu wasu ranaku da suka fi falala da soyuwa a wajen Allah afdal, suka fi ɗaukaka min hadhil ayyam, fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Yau muna kwana na nawa? Yau muna na uku. Sabaka ma sabaka, wanda ya gabata ya gabata. Wata ta azumi jiya da shekaran jiya shikenan ya wuce, kuma ta ce wasa bata al'ajr insha Allah, kuma Allah ya karba insha Allah, kuma zai bata ladanta. Wanda bata yi kuma akwai sauran lokaci, akwai sauran lokaci. Ana so ki yawanta kabbarori, ki yawanta istighfari, ki yawanta karatun Qur'ani, ki yawanta ayyukan alkhairi. Ko ranan 20 ranan Lailatul Qadar bata kai wannan rana daraja a wajen Allah ba, ita ce ranar Arfa. Lailatul Qadar kanki ne ko kika tashi kina nema, ana bajet a saki cikin bajet ko? To wannan kuma daga ciki Allah mala'iku sun koka wa Allah madaukakin sarki, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yafiku dima, zaka sanya halitta a bayan ƙasa wanda za su dinga zubar da jini suna saba maka, ba gashi ana ta kinnafin ba, in ba ka kuɗi ba su kashe, marayu su shigo su kashe, ƴan bashi su tare su kashe. Wani ma ya ce a bindiga ta kwace ya harbe a mutu, wani ya tare ka akan waya ya soke ka, wani ya je gidanka ba haka ake ta yi ba. Allah ya ce to ai me, inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce wa mala'iku to ku saurara ku ji me bayina suke cewa. Bayi suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Wa'anda suke aiki haji kenan, mu kuma da muke gida muna ta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Haka sahabbai suke maimaitawa daga an shiga ɗaya ga watan Zulhijja har ranar sallah. Yanzu kuna gida kuna zaune ana takabbarori, Abdullahi dan Umar da Umar bin Khattab kasuwa suke shiga suke daga murya suke yin kabbarori, wanda suka manta su tuna su ma su ci gaba da yin kabbarori. Saboda Allah ya ce me, wazkurullah fi ayyamin ma'lumat, ku ambaci Allah a cikin ranaku me sanannu, shi sa Allah ya rantsuwa da su, wa layalil ashri. To duk wannan ibada in kika yi a cikin kwanakin nan Allah ya karba. Allah zai ce mala'iku ku saurara, za su saurara su ji duk abin da ake faɗa, za su ce ya Allah suna girmama ka, suna tsarkake ka, suna neman gafarar ka, suna da buƙatu zuwa gare ka. Allah ya ce duka na gafarta musu. Wanda yake filin Arfa yana tsayuwa Arfa, kina nan Gombe kina azumin ranar Arfa, Allah ya ce ya gafarta mu. In aka yi rashin dace lafiyar ki kalau, ba ki azumi lokacin ma kike ciwa-ciwa, lokacin kike ha'inci, lokacin kike cuta, lokacin kike shirya ƙarya, lokacin kike shirya zamba, saboda sallah ya zo zuwa zaki cuta. Shi yasa wanda Allah ya bashi wanda alkhairi, Allah ya bashi alkhairi mai yawa, Allah ka bamu. Wanda Allah ya hana su kuma Allah ya hana su alkhairi mai yawa, Allah ka sa ba ma cikin su. Allah ya ce masu neman gafara an gafarta musu, masu neman aljanna na ba su aljanna,
masu neman tsari daga wuta mun na tsare su daga wuta masu neman abinci na ba su abinci wake ciyarwa masu neman ruwa na ba su ruwa masu neman gafara na gafarta musu masu bukatu na biya musu bukatunsu masu neman in ba su abu kuma na ba su abu wannan waje wannan banda Allah antal ghani wa nahdu al fuqara ilayka kai ne mawadaci kai kadai ya Allah mu ko fakirai ne kowa fakiri ne in kina da kudi ba ki da lafiya in kina da lafiya ba ki da kudi kina da lafiya kina da kudi ƴaƴanki suna da taurin kai ƴaƴanki ba su da taurin kai kina da lafiya kina da kudi amma kin kasa shawo kan mijinki kin kasa shawo kan shi da ya ganki sai hantara kaman kare ya ga kulya sai me sai hantara waye jawo ku faɗa mana babu tace ita tsakaninku da maza fa abu ɗaya ne i nayi bari na bari wallahi ba wani abu kuma bayan wannan bari mu tambayi iyaye akwai wani abu bayan wannan tsakanin ma'aurata i nayi bari na bari akwai wani abu bayan wannan babu shi kadai ne in miji zai ce ki rikice baraki ba ba ki ba zaman lafiya har abada a rayuwarki ki bari rikice baraki bari ba har abada ba ki ba zaman lafiya bari tambaye ku wage sanya wa mutum zaman lafiya Allah ne ke sa maka zaman lafiya Allah ke sa maka jin dadi to sai shi ka saba masa ce zaka zauna lafiya sahabbai in so ga al'amura sun canja zama suke yi siyo kansu me siyo kansu hisabi kai ni mene wa Allah ne ka eh kai da zuwa ne ban kudi fa ko wani na hawo mashin na bashi kudi mara kyau kuma ban ga masa ba to sai ka dauki adadin kudin sai ki sadaka da shi kusan mata su iya wani abu in su ga wani abu sai su dubo kudi kudin ta yage fa ta sani ta yage sai ka zo inda za a tsaya inda ba a tsayawa nan ba a tsaya kaza kaza to ga kudin ka fitinan ne kuma ta sani ba ya kyau shi ya ja na fa ya tafi sai ya bude ce ka matan nan ta tuce ni ta tuci kanta wallahi baraki bacci ba sai kin gamu da sai kin gamu da bacin rai ko ko mijinki ko danki ko wani dai naki sai kin gamu da shi wata ta bude fridge sai ya jata sai ta yi kara sai mijin ya ce me faru ta ce wannan fitin ba ya ja ni kuma ya ja ni sai ce to kin tuci wani sai ta launa ta yi shu ta ce wallahi na tuci dan lafiya ya aka yi ta ce wallahi kuɗi aka ban ni ma ya yagge sai ni ma na bashi ya yagge ya za ki rama cuta da cuta in an cuce ki ke kanki tuci wani ki kasance mai haƙuri in aka cuce ki ka cuci wata to in cutar nata yafi naki balance ɗinki ba zai balance ba account ɗin ba zai balance ba lissafin ba zai daidai ba ba zai daidai ba ke wata kila kyauta aka baki sai ki ga an baki yayin gaske ki take cuci wani wanda ba shi kyauta ba kyauta an mara kyau Allah ba zai kama shi ba sai dai kawai bai kyauta bane ke ko hakki ne nashi kika tuce shi sai ce sake taba wata ci a baran ta a kai ka taba ya taba ya ji ba ya ja ke kuma taba tana taba kuma sai sake janta to na sai kin biya shi hakkin shi wai a haka Allah iya son ta kenan in kin ga Allah yana jarabtan ki to yana son ki akwai hakkin wani to Allah yana son ki ki mayar da wuri shi sai manzo Allah ya ce man yurjillahu bihi khairan yusamminhu wanda Allah so shi da alkhairi sai ya jarabce shi da rashin lafiya ko da wani abu to in kin ga kina cikin kunci ko damuwa to ki zauna ki tunani me kika yi mara kyau
yace nayi nace bazan yi ba wannan laifi ne mafi girma a wajen Allah laifi ne mafi girma a wajen Allah malamai suna mubaranar shi da fadin Allah madaukakin sarki wala taqullahuma uffin da iyayenki to ai mijinki yafi babanki yafi mamanki a shari'ar musulunci mijinki yafi babanki yafi mamanki daga ran da aka ce ni na aurarwa Yusuf yata wacce akan kudi kaza sadaki shikenan ni na karbawa Yusuf auren wacce akan kudi sadaki shikenan daga lokacin duk abin da ke kanki ya tashi kan iyayenki ya tashi ya dawo kan mijinki iyayenki suka ce Allah tsine miki mijinki ya ce Allah miki albarka wallahi Allah na mijinki zai karɓa ba na iyayenki ya kuka dariya akwai aiki ko me mazala ya ce ina aljannarki take me yasa ba a ce tafi kafin mamanki ba me yasa ba a ce tafi kafin babanki ba sai aka ce ina tafi kafin mijinki shi ko ina aljannarki take a hadin mahaifiyarsa abun sakin ne wata da aka karanta mata hadisi tace kai wannan son kai ne waye son ka Allah ne yi wannan maganar nata kafirci ce in Allah ya tsara abu kawai sami'ina wa ata'ana faqat maman ki da ce ki mijin ki ce karki in kika yi ba mijin ki ka saba ba Allah kika saba ina iyaye da suke cewa ki yi kaza ba ku mutunta iyayenku ba tambayi mijinki in ya baki dama ki yi abu kaza umma ta ce in tambaye ka ya ce a tunda umma ne shikenan in kuma ƙarya kike Allah zai tura miki afi saboda ramin ƙarya wararre ne wata ran zai zo ce umma ai ran da kika ce kaza kace a ni ban ce ba daga nan kuma asirinki ya tono ko a baya ta faɗa duka zai ɗauka ke maƙaryaciya ce kuma almu'min inda almu'min la takdhib mu'mini baya ƙarya baya ƙarya karki yadda amanna miki shedan ƙarya ko da wasu karki yadda ko da wasu karki lamunce kuma karki karba don haka miji in kin zo shi lafiya shine ya ce eh kin ce eh ya ce a'a kin ce a'a shikenan kuma su wannan fa kun gansu wala ba su da wayo wayonsu ɗaya shine kawai ki bi su sau da ƙafa saboda Allah ya sanya musu tausayi da kawaici a cikin zukata namiji ne wacce za ta dinga mishi izgili da fitsaranci ya ta kallonta yana shiru amma faran da tsiyar shi ta motsa ko arzikin shi ta motsa to kashinta zai bushe a hannunta kashinta zai bushe a hannunta wani ya saki matar shi ta je ta saki aure sai ta fahimci cewa inda ta bari fa yafi sai ta kashe auren ta dawo wai ya aure ta yace wallahi in ita ce kadai mace a duniya ya hakura da aure kuma uwarta sai ta kashe mata aure sai suka dawo suka kulla akwai ƴaƴa biyu tsakanin su sai yau akwai ƴaƴan Gombe High School a ce nan za su yi karatu yace a kai su kudin makaranta ya biya kudin bus ya biya kudin indomi ya saya kudin boyi ya biya kudin biju ya biya sai a ce wai ai baya saya ƴaƴan kaya duk wata sai ya saya musu kaya aka kirkiro ba wasu kudin kashewa duk wata zai ce kudin kashewa za a ba su duk abin da aka kirkiro zai yi sai wata rana kawai ce kai shi yau ya ja layi in ba za su dawo makarantun gwamnati ba zai biya ba yau a kai shi kotun kaza ya yi ni gobe a je kotun kaza ya yi ni in zo ana kotu na uku sai lawyer shi ya ce wallahi in za a je kotu ɗari ba za su haƙura ba saboda me yasa ka ce ba za ka dawo da ita ba burin su ba wai kai wa ƴaƴan ɗawainiya ba ne burin su ka dawo da ita in ɗawainiyan ya yi yawa za ka ce to ka dawo da ita ko da ɗawainiyan yake shi kuma ko mutuwa ya ce wallahi sai da ta mutu na gaya muku dai ku gane namiji ne ta haƙuri yana shangewa
amma fa in ya cije wallahi dudi haka ya ganshi dudi Allah ya ce me au ashaddu qaswa zuciyar shi ba ta bi dudi kankashuwa saboda duk duniya mutum biyu ne za su yi tankwara shi uwarsa da uban shi in uwar shi ta ce zo dan nan mai data baya bukatar shawari baya bukatar to baya bukatar in abinda ake jira ya ce namiya shi yasa duk mutum da take san a uwar miji kallon mahaukaciya nake mata ragamar fa yana hannunta to ki bi ta bara ki lallabe ta in tana cin goro kullun ki sai goro ki kawo shi kenan ran da kika yi tafiya za ta ce yau ba ta da goro me yasa kande ba ta nan to duk abin da kika yi in miji ya ce zai yi saka zai ta ce kai dakata ka saki kowa banda kande saboda ki rike kafafuwan ta hannu bibbiyu to amma kuma ke saboda sakarci wai ita ce abokiyar gabanki ta zaki zauna lafiya duk da yana cewa wai yana son ki yana bin ki kina ta saba uwarsa ran da fa ya duya miki baya kin shiga uku saboda lokacin hankalin shi ne da jikin shi ya zaki matarsa an kira shi ana masa nasiha kamar da ta gaji tsoron Allah yace kai ku yi hakuri akarwakan Allah namun uwata ta ce in sake ta ki ne to duk abin da na taba lalacewa yake ku na san bakin uwa ne to muna da bakin magana ba mu da shi saboda ya kafa mana hujja qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin uwar shi ta bashi umurni kuma Allah ya ce ya mata da'a ke kuma ki kamanta in zaki umurni ki tuna idan yarki ce ya zaki ji zaki so ayo yarki haka to karki yo irwata karki yo irwata tana cutar da mahaifiyarsa kun san mata ina ga muku in ni'ima yayyawa kun fi sabon Allah haka ne wallahi in ni'ima yayyawa an fi sabon Allah duk duniya duk shekaran duniya sai sun je umra da mahaifiyarsa sai sun je aikin hajji duk shekaran duniya wata rana kawai a sai tana masa abu da yawa yana hadiyewa saboda in ya fada mamar ba za ta bar shi ba ka gane biyayyarsa ga uwar shi Allah yake ba shi abin da ba ya tsammani annabin Allah ya yi addu'a annabi Musa alaihi salam Allah ya halakar da fir'auna Allah ya karbi addu'a amma fir'auna yana da uwa in yace shi Allah ne ya gama biyarsa sai koma sai fadi gabanta sai ta shafa kanshi tace Allah ba albarka zai zo fada ce shi Allah ne yayi abin da yake yake so ya kashe wanda yake so ya kashe ya sake wanda yake so ya sake yayi abin da yake so sai in ya kuma ga kosa kuma sai ya rusuna sai ta shafa kanshi tace Allah ma albarka sai Allah ya ce to tunda kana yi wannan mamanka bari mu kyale ka sai dai shekara 40 Allah bai halakar da shi ba addu'an annabin Allah addu'an da ba ta da shamaki ku fahimci hakkin maza a wajen iyayensu ba ta ran da tsohon wannan ta mutu fir'auna bai sake ganin dare ba tana mutuwa duk abin da ya zo mishi bala'i ne duk abin da ya zo masa bala'i ne in ya shiga wanka ruwan ya kuma ruwan jini in ya fito a cikin shiga laba duk abin da ya sa zai nema baya samu ya biyo annabi Musa a ƙarshe Allah ya halakar da shi a cikin teku manzo Allah ya ga wa sahabbansa akwai wani bawan Allah zai zo ba sahabi ba ne tabi'i ne in kun gan shi ko ce yayi muku addu'a sayyidina Umar da ya gamu da shi yace kai ne wane dan wane dan gari kaza kana da mahaifiya yace eh yace to kamin addu'a yace akan bi maka addu'a kana amirul mu'minin shugaban mu'minan duniya kace ma addu'a ni wa yace manzo Allah ne yace in na gan ka yace kamin addu'a yace me yasa yace ina kaza da jatuma yace ina da shi ba ka son ɓaci ranta yace ba son ɓaci ranta kana son farin cikin ta ina son farin cikin ta duk abin ta ce nayi shi nake yi in ba ta so ma ba na yi ballanta na ta ce min ba ta so
iya abun da yake yake ba kwana yake yana yin ba kwana yake yana yin sallah ba ba sadaka yake yi ba ya bashi da dukiya fakiri ne miskini ne shi yasa karkure ne mutane wanzu Allah ya ce za ku ga wasu mutane zaki ganta lufayanta duk a yage takalminta duk yayi sufana namba 19 haka take yawo da shi sai ki dauka abu laƙantacciya ce kaskantacciya ce la la wallah manzo Allah ya ce in za ta ce Allah ya baki arziki taki Allah zai baki arziki in za ta ce Allah ya ji danki taki Allah zai ji danki in za ta yi addu'a taki Allah zai karbi addu'a in baki da lafiya ta ce ya Allah ka warkar da wannan taki Allah zai warkar da ki saboda alhaqati da ubangijinta shi ma alaƙarsa da ubangijin shi wajen kyautatawa mahaifiyarsa sai masa addu'a ce to bari baka note ka kai wa gwamnan garin ku in ka je garin ku ka kai wa gwamnan kufa ka ce gashi inji yace me zan yi da shi a zai baka kulawa yace akwai kulawa wanda tafi kulawan Allah ne ya kake sa mai shubha kana shugaban mu'minin duniya kai da ka zo da manzon Allah ka san Allah kuma ka ce wani zai ban kulawa wa zai ban kulawa bayan Allah yace ba na so yace a ka je dai ya san ka yace ni ba na bukatar kowa ya sani sai waɗanda suke tafiya yadda ake da mu haka ake har yanzu group group in za a tafi aikin haji in Yemen in Kufa in ina haka ma har yanzu in Najeriya gefen su daban in Najeriya ma in Gombe ma in Akko in Yamaltu in kaza haka tun can haka ake tun fil azim sai yan garin suka ga yanda suka yi da Amirul Mu'minin da shi suka ce oh a sai ka iya addu'a kamin addu'a sai ma addu'a ta kihe ga Allah ya ya karba ana dawa sai aka dame shi addu'a addu'a kamar yanda mata suke ko an samu sabon malami yankan wuka yu muna tafiya wata rana daidai alƙaliri sai muka ga wani jikin wani gada an cika mata da maza har ta gefen titi me ne wai wata mata ne tana bada magani bayan wata biyu da baka zo waje ba gaban ba kowa ina mata ka ce a ai ta ci kasuwa ta tafi ta ci kasuwa ta tafi da an ce wani boka ya zo sai ga an cika gidan da an gane kawai dan wururu ne kawai sai a wadi kuma ku gane ba sa ganewa sai a ce wani ya zo yana lijji sai a take ru da an je kasuwa ta ci ta sai a ce an samu wani a tumfure ru alawadi ru duk inda aka je an je wa an je neman taimako malami ne fa yana taimakawa shi da manzon Allah ya ce ku roƙe shi yace yaya zaka ce in je wajen wani me zai bani banda bai ise ban abin da Allah bai bani ba na to ai su ai nan can mata ne ba za su ce boka ba za ka ga fa malami ahlus sunna matar shi za ta ce zan je karban magani magani wani irin magani wallahi maganin ciwon kafa a ina gidan wacce sai ta kira sunan matan gidan alhali mai gidan ne yake bayarwa da ya zo Allah gafarta malam wallahi kafa na ne yake ciwo amma ina ga jifa akan sai fara tambayar ta kina da abokiyar zama daga nan kin san cewa kin halaka kin lalace daga nan kin san kin tafi wuta idan baki tuwo ba kin tafi wuta idan baki tuwo ba Allah ya sa mu yi lafiya kun cinye wannan lokaci na gashi ayan da zamu shiga ayan tana da munasaba da wannan tattaunawa wa qalu ittakhadha Allahu walada Allah ya ce me subhana ta da kike neman taimako wani a wajen Allah ta da kike neman taimako wani dangane da abun da Allah yake yi ta yaya tsarki ya tabbata ga Allah ba ya yiwa Allah samu wani lafiya
wani sati sai mu tashi ayan ba sai mun yi mukaddima ba kai sati mai zuwa babu karatu insha Allah saboda sati mai zuwa wata rana ne ka gani ba sa mantuwa saboda suna so su yi suya ko na'am akwai to malam Yusuf ya ce kuna da buri shi sa ba ku mantawa to ai burin duka ɗaya ne daga mazan har matan ɗaya ne ku ɗayin me nama Allah sa mu ci lafiya mu gama lafiya dan wani ya wani an dade ba hadu ba long time eh an hadu ba za a wani lafiya ba to ai hakuri kar a ci da zafi shekara biyu da ya wuce wata baro Allah anan ne ma kuke gaya mana bayan mun dawo karatun bayan layya tana suya ta rasu daga cikin daliban mu ne anan masallacin shekara biyu tana suya bata baci ba ta rasu to kar a ci mai zabi ai hakuri sai ai sanyi ai hakuri dan Allah kun ji a nemi tsamiya kuma a dan yi tsumi kun san tsumi ko dan tsamiya za a dan dafa shi ko a jika shi a dan sa dan citta sai a dan sa dan suga dan dade a sha shi da dumi ko a sha shi da sanyi in aka dan ci nama mara zafi sai a dan sha ruwan tsamiya zai taimaka ko Allah sa mu wani lafiya abubuwan da ake so mu kiyaye shi ne ba za mu yi kitso ba a saurara ba za mu yi kitso ba ba za mu yanke farce ba ba za mu yi gyaran kaushi ba an yi magana kun ci gaba kuma ba za mu yi gyaran kaushi ba ba za a yi kumin ba taje ba za a taje gashi ba ba za a yanke gashin hammata ba da kowane gaba ba za a ci da gashi ba laki ce layya zan yi layya zaki ne in mijin ke layya ba ki layya ba kin yi layya ke kan hajji yara gonki za a kawo miki ko wannan kama kai da kafa ne to nawa ne ake jira to shikenan hajji ba za a yi kitso ba amma za a yi lalle za a yi lalle banda kitso banda yanki farce banda goge kaushi in ba a yi kitso ba kai na tsefe ba za a taje shi ba duk wani gashi a jikin mutum ba zai cire shi ba wanda yayi haka wafaqa sunna ya dace da sunna sunnar waye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in kika yi kina da lada cikakke a wajen Allah wanda kuma ta saba wa sunna tana da me tana da zunubi saboda ta saba wa sunna ta saba wa sunna na biyu in ba ba za ki layya ba mijinki zai layya mijinki zai muku layya in yazo yankawa zai ce bismillah Allahu akbar Allahumma taqabbal minni wa ahli in kuma za ki iya yanka ragonki kina da rago hajiya ki yanka da hannunki ki sa a danne miki da gaske ki riƙe wuƙa ba komai ake cewa ki ce bismillah Allahu akbar shikenan sai ki danna ba a ɗagawa in kika danna yana wurwurwur za su sake sai ki tsaya ba za ki ɗaga ba za su danne shi da ƙarfi su ce hajiya yanka sai ki dawo da shi sai ki sake dannawa sai ki dawo da shi kar ki ɗaga wuƙan fa kar ki ɗaga duk mutsumumu da zai yi za su danne sai ki tsaya da wuƙan a jikin shi sai ki tsaya in so gun wadanne shi za su ji hajiya yanka sai ki sake dannawa sai ki sake jawowa ba a ɗaga wuƙa a jikin dabba daman kin ce bismillah Allahu akbar sai ki yanka in kika dawo kike ce bismillah in kika yanka in jini ya zo sai kike ce Allahu akbar in kin dawo yanka hajiya aka ce ya yanku ba sai kin cire kan ba kada ki ta gugawa har sai kan ya fita a'a in yi cewa gurza suka ce hajiya ya yanku sai ki daga wuka sai ki ce Allahumma taqabbal minni hajiya lai yanki tai bi iznillah kuma Allah ya karba amma saboda tausayi irin na mata
da jin dai irin na mata sai ki ce dana yanka mi yawa sai ki ce su yanka dan kika ce liman zo ka yanka baran zo ba kawai dan ki ya yanka miki sai ya ce bismillah ya yanka jini zuba ya ce Allahu akbar sai ya ce Allahumma taqabbal li ummi shikenan Allah ya karba wa mama na shikenan sai Allah ya karba kuma to Allah ya karba mana Allah sa mu yi domin shi Allah kuma ya sa karbabbe ni wanda bai samu damar mijin shi yayi layya ba ya kwantar da hankalin shi manzon Allah ya masa manzon Allah ya yanka manyan raguna guda biyu manzon Allah ya ce wannan nawa da iyalai na wannan na al'ummata mun dai fi son namu ko amma na manzon Allah ba akwai lada haka ne ko to Allah ya karba mana dan da yawa in suka aka ba su kudin rago ba abinci za su saya saboda halin da ake ciki kuma sayan abincin ya fi rago sai dai wanda yake da hali zai yi abinci zai yi rago sai yayi saboda sunna ce ta wajiba ga duk wanda yake da hali in bai ba Allah zai tambaye shi to in kina zo ni baki da rago yar ki tana da iPhone 14 ko 13 sai a sayar sai a sayar rago kace tab bara ki bayar rakin wai tace tab ba za ta bayar ba kin ai sai ki bayar a sayar sai a sayar rago ko in aka sayar rago sai Allah ya kawo miki me sai ya kawo miki wata sabuwa saboda shi yake bayarwa ki rufa wa kanki asiri ki rufa wa iyayenki asiri ke kuma ba zai rufa miki asiri sai Allah sai ya rufa miki asiri amma ki rike iPhone iyayenki ba su laye ba ki ce a sayo miki mai touch light wani suna da ake faɗa da ba zan iya faɗa ba ba ruwa na ba za ku ji a baki na ba sai a sayo miki ita ma yanzu ta kai 20,000 ko shikenan sai a sayo miki ta sai ki sa sim card ɗinki ki ta amfani da shi amma dai lalle ai kokari ai in kuma miji ya ce babu ba fushi ake wa me ake yi hakuri ake shi ma mijin ba shi hakuri Hajiya Allah sa ki gama lafiya. Ai ba sa iyawa ai. Ba sa iyawa. In miji ya ce ba ku hakuri ake ba shi. Matan sahabbai a saurara. Matan sahabbai ta da koma suke yi. Su sa hannu su zaka fita zaka fita. Ka ji tsoron Allah. In ka samu halal ka kawo. In ba halal kai hakuri ka dawo haka. Saboda me? Duk jikin da ya ci haram. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu li zalik a wata ruwaya fa anna yustajabu la ta ya za an sa miki haka wata sabai suka ce dakata in an samu halal a kawo in babu a hakura a dawo ke kuma ya dawo kai bana fa an sa mana lada mun soko a hankali sai kice anya mai gida haka ƴaƴan nan za su yi tagumi suna shiga gidaje suna kallon jini ba la hawla wala quwwata illa billah ka shiga uku da irin wannan mata Allah ka gare mu da su yau manufa za mu sauko a hankali alhamdulillah jarabawa ce ai mun gode wa Allah shekara 30 kullum muna yi wasu ma shekara 30 ba su bai ba ai gun ma mu ji abin da suka ji ai wannan rahama ce wannan ni'ima ce Allah ya ga ya za mu rayu wallahi ka kwantar da hankalinka wannan Allah ne ya ga dama me baka mana ba sai Faris na jin to ina zan je in ciyo bashi ya za a yi ne a yi layya wallahi kuma in ji ka mijinki haka Allah sai ya azurta ku ta yanda ba ki tsammani saboda Allah ne yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab ba da ko su ji a ce gashi kai wa ga rago kai wa ga rago Sheikh Salih Dahnaji Allah ya kara masa lafiya a nan yake ba mu labari a zaure muna karatu labarin wani bawan Allah ba zan gaya muku sunan shi ba ya ce a gaban shi abun ya faru ya fito ya ce ya yadda Allah shi ne Allah kuma ya yi addu'a zai yi layya da saniya suka ce to a karo kallon za ka da kofifi yana zuwa suna jira iko Allah suna zaune sai wani zai wuce ya ce ga shi rago ne rago mai suna rago
wanda in kun je cike za a ce rago yanzu 1400 to irin wannan rago aka ce alaga wata malan gashi injuwa ne yace a ni ba rago na roka ba saniya na roka kuma lokacin bayan sallallahu alaihi wasallam ma tayi aka kalla yace a ni wallahi ban roki rago ba saniya na roka suka yace suna kallon iko Allah bai roki rago ba saniya kuma ga rago an kawo to Allah shi ba zai karawa daga cikin almajiran shi yace wani karba Allah ne kawo ma ka je kai to wata kila wannan wani shi rago ya roka shi kuma Allah ya kawo mishi nashi yana zaune saboda Allah ne inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin yace suna zaune suna jiran ikon Allah kawai su ga tabkegen bujini ana tambaya ina gidan Allah juwani ina gidan Allah juwani ana zuwa kace kai ne Allah juwani yace ni dai ni ne wani ka san da iyaye suna da tawadu suna da dandan da kai misali sunan shi Alhaji Usman sai yace shi ba Alhaji Usman amma shine Usman saboda me tawadu dandan da kai dandan da kai kai ne wani eh ni ne wani amma wancan kalman ba shi bane ni ne dai wani duk kuma area ba mai irin sunan shi ce shi to wani ne ya aika mu yace mu kawo maka yace to ga abun da na roƙa Allah ya kawo a kama a shigar da shi addu'a laki mijinki ya ce an sauka to ki lallabe shi ki mishi addu'a ka kwantar da hankalinka Allah ma albarka Allah kaza Allah kaza Allah kaza in kika yi haka to billahi alazim Allah zai azurta ku ta yanda ba ku dan mani amma kika tayar masa hankali an ce ana cin bashi ka je ka ciyo bashi in yaje ya ciyo bashi akai albashin watan watan nawa muke shida ko akai albashin watan shida kuma kin ce shinkafa ya kare gobe kuma ya ya sai shinkafa bayan sallah da sai in yi hango mai taure za su hada hanya da shi za su hada ba kisa ya zo makareci Allah ka sa mu wani lafiya Assalamu alaikum malam Allah ya ƙara ilimi mai albarka ba ku ce amin ba ko kuma kuna hasada ne addu'o'inku muke nema a ni ne shaida ƴaƴanku suna gaya mana suna cewa iyayenmu suna muku addu'a kuma muna gani kullun ci gaba muke gani kullun ƙara basira muke gani kullun ƙara ilimi muke yi kullun ƙara nutsuwa muke da dukkan halin da muke ciki a rayuwa Allah mun gode maka kuma Allah ya muku albarka Allah sa ku gaba lafiya yace mallan ita ce mijinta ya rasu akwai sauran kudaden su Allah ya fitar musu da hakkin su kuna roƙon Allah ya fitar musu da hakkin su Allah ya bi kadon su sannan tana da bukatu Allah biya mata bukatunta idan alkhairi ne a gare ta in ba alkhairi bane kuma Allah ya musanya mata mafi alkhairi Allah sa mu gaba lafiya Allah sa mu yi lafiya damuwoyin mu Allah ya yaye mana bukatunmu Allah ya biya mana layya da zamu yi Allah ya yassare mana Allah ya dafa wani duniya da lahira muna tausayi ga wannan karatu shugabannin mu da gwamnati da shugabannin kasa dukansu Allah ya daura hannunsu akan daidai abinda yake alkhairi Allah ya tabbatar mana abinda yake sharri Allah ya tsare mu ya Allah muna tausayi ga wannan karatu mura sa lafiya Allah ka ba su lafiya masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya muna tausayi ga wannan karatu Allah ya sanya wa rayuwarmu albarka Allah ya albarkaci zuriyarmu Allah sanya mana nutsuwa a duk inda muke rayuwa Allah ya amintar da mu bisa ga abin da muke jin tsoro Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin